Na ji dai. Maryam. Soja. Ke ba ki da mutunci ban sani ba. Ashe ba ki da mutunci? Na turo abokina ya zo wajen ki. Shine kika wulakanta shi. To ki sani ko ki so shi ko kar ki so shi wallahi sai kin aure shi. Na ga miki. Salamu alaikum. Ba ki ba ki da mutunci. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa yake kiranta? Je ka ce mai ina zuwa. Kai zo nan. Wa yake kiranta? Wallahi ni ma zai. To ka je ka ce mai maza maza ya ba kofar gidan nan. In ba ka sai na ci kutumar uban shi. Na ga mai kenan ya ba kofar gidan nan yanzu nan. Kafin ran shi ya baci. Ka je ga mai yanzu nan. Ya kuma za ki gane baki da mutunci yau din nan. Ai mutum na yau ba gaba ɗaya duniya. Wai ya ta ce don kuma. Ye? Dan kutumar uban shi. Dan kutu. Ya kana gode. Dan kutumar uban shi. Dan buro uban shi. Ka ji fa mu wai dan buro ba yake zaki. Kowane dan buro ba ne yana jin bai. Kai Allah ya tattaro Allah ya tsine ma. Allah ya tsine. Ne ma kaza uwar kaza mai ai da take karkara a bayan gidanmu ina wuni. Wallahi tallahi ai tun da ina ta shirye-shirye.